za ya furta. Soyayya marmari ya rike zuciya har da hanta. Shi yasa hawaye gashi jiki na duk ya jigata. Bana jin akwai numfashin da ban ji ba. A yau na ci riba a kasuwa ta so na yi sa'a. Na samu gwarzo mai kimali da kyawun ɗabi'a. Shi mai ilimi ne ba a wuce shi ko a kira. Buri ya cika na samu wanda ni da shi na saba. Shiga kunci idan gane gake bana bi